Allah zo nan mu ga robar taka ma me a ciki. Me kai ba ma komai a cikin robar taka? Ba gurin baka da mutunci. Baka da mutunci. Kika shi din? Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce? Da karɓar yaro sai abin ya je ya zama mun masifa. Dan iskan yaron nan haka na tausaya mai. Ya fada kofar gidana kana ganin sa fuskar sa yake ce bakar afi a kasuwa. Ina i fa gidana kana ganin sa fuskar sa yake ce bakar afi a kasuwa. Ina i Kame gari! Kame gari! Ladiyo! Kame gari ki sauri kamun ruwa ina son